kashe da rai nake san kijaruma ba da zuciyata ba komai ruwa da iska akan ke ba zana da nakewa ba idan na samu sayar samin ke ba zana tanka kowa ba ni banga mai harara ba kare na waiwaya inda ya kanki ne zana jura wahalar zuwa garin nisa da an taba ki a jira ne dan kwatila sai na zo na daubansa jimirin jiran ki dai dan ki zo na kalle ki gimbiyar hausa siri na rayuwa ta ke ce kawai da kin kira da na amsa kuma a baki dadi gare ta kin ba ni ta ki lalasa inda ya kanki ne na yi nisa dan ba kiran da zan amsa kila si ganin mu kila si barin mu kawai rikicin da na yi nisa baba cin na fasa ko za a ci nan ba da rai fansa sarin zubin ki daidai ne ya kama zuciya ta ne na jin kamar mafariki ne na san ki so mataki ne ni ban da damuwa har zan bude ɗan gidaje na kalbe ki ga ki da badali to me za ya damu kalbi na yau zana yi amotin da na gane kina da tausayi yanzu na zamo waya mafataucci mai bidar gurin kwana na kwalla shela da sanar da iyamai ya kalamai daga zuciya nake kwatanta na zai gano jawabai idan babu ke gida ne zan saka zuciyar ta bar yawan kwana kowa da nasa amma ni ke ce cikar muradaina yau gane an ruwa kusa da kada so ki ce cikar kona komai da mafita kar da ki saba da furta bankwana na ji na gani yadda nake son ki ya fi ƙarfi na na san a duniya da wanda yake jin duk tunanina soyayya rayuwa wani sa'in sai ta zama wutar gona duk wanda ke cikin hanta shine jurau amma fa a guri na so na faranta rai da ruhi ya saka zama kamar sarki kuma rayuwa da so misali zaina kama da تستخدميها على طول فيك تستخدمي حتى نفس العشبة لفك تشابك شعرك فيكم تستغربوا نعم تقدر تستخدم العشبة نفسها مباشرة بعد ما تكون منقوعة في الماء ليش؟ لأنه نفس الأوراق تعطي للشعر لزوجة ولها لزوجة وتساعد على الترطيب وفك تشابك الشعر ممكن يشبهها بالبامية أوراق البامية أو أوراق المنخية وريحتها جدا مقبولة مثل ريحة نقول تقريبا الشاي الأفضل تساعد في نفس الوقت على فك التشابك تغذي الشعر تقلل التساقط أنا عني ساعدتني فك تشابك الشعر ورطبت لي شعري طبعا وفي نفس الوقت تساعد على تنظيف شعري ومرة لا تقلق من العوالق اللي حتيجي من الورقة نفسها صح إنه العملية